Saboda mahaifina bai san wane ne wanda nake so ba. Ni kuma na san wanda nake so. Saboda ba shi da arzikin da zai iya rike ni. Sannan kuma ba shi da kuɗin da zai iya yin hidimar aurenmu. Saboda zai janyo a zage mu a cikin danginmu masu kuɗi. Ka ji ƙarar da yarka take yi akan aurenta? Zai fi kyau ka kira ta 'yar duniya maimakon 'yata. Ina tsoron garin yi wa mahaifina biyayya, na yi asarar lahirata. Kin kusan babu asara wajen yi wa iyaye biyayya? Amma akwai asara cikin rashin yi wa miji biyayya. Yarka ta yi digiri kuma ta yi islamiyya, tana bautar ƙasa. Don Allah ka ɗauki kanka a matsayin ni. A cikin wa'innan biyun wa za ka bawa? Wannan tambaya ce ga kowa da kowa. Soyayya, soyayya, masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata raya aure, haga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance